Mai girma Mr. President, barka da yake. Barka kai. An kawo man ƙara ka baka wa manoma taki sai sunan da zaune garin Abuja, haka ne? Ni manomi ne ko Abuja yake ko a ƙasar. Ba ma iya maza ba, ko mata suna so a ba su kuɗin domin su ja jari, Mr. President. Ba a ba da kuɗin. Haba Mr. President, a taimaka musu. In aka ba da kuɗin mun san amari za a je a yi. Wallahi ƙananan yara sun san zafin ne. Amma an ce tilasta mu talakawa kai dole sai an zaɓe ka. Ba wanda aka tilasta mawa ya yi. Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne. Oke, haka kace alƙawarin me ka ɗauka kamin a zaɓe ka. Alƙawarin da muka yi cewa ba za mu ci amana ba, ba za mu ga wasu sun ci amana mu kyale su ba, a kan shi muke har yanzu. Muna so ka ƙara extra level, amma sai ka gaya min ɓarayin gwamnati. Da ministoci da kuma ma'aikatansu. A dai duba Mr. President. In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Shi yasa muka samu matsala. To yanzu talakawa suna shan waya, suna so a sasanta, ya ka gani. In suna so a sasunta sai a sasunta. In ba su so a sasunta kuma bismillah.